tambayar taka in na fahimta reshe biyu ne. Reshen farko me matsayin kuna zaune lafiya da shi, kirista ne ba musulmi ba, amma kuna zaune lafiya sannan iya neman taimako na jini, in ma ba za ka bayar ba reshe na biyu za a saya a sa masa. A bangare na farko ba da kyautan jini ga wanda yake ba musulmi ba halal ne. Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Abdulrahman bin Bas rahmatullahi alai a cikin jerin fatawoyinsa na Nurun Aladdar a volume na farko shafi na 376 ya ce ya halatta a ba da kyautan jini ga wanda ba musulmi ba in ana zaune lafiya da shi. Har ma ya ce in an yi kyauta fi sabilillahi akwai lada a ciki, ya ce za a samu lada a wurin Allah. Ya kafa hujja da ayar da Allah ta'ala yake cewa la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitina, cikin suratul mumtahana ko aya ta 8. Allah ta'ala ya ce Allah bai hana ku ba bisa ga alakar ku da waɗanda ba sa yaƙan ku a cikin addininku, wato waɗanda suke ba musulmai ba ko kiristoci ko yahudawa ko wanda ma ba su da addini, matukar ba su yaƙe ku a addininku ba. Na biyu, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su yi aiki da ƙarfi don su cire ku a gidajenku ko garuruwanku ba, bi ma'ana kuna zaune lafiya da su. Allah ya ce bai hana ku an tabarruhum, ku kyautata musu ba. Wa tuqsidu ilaihim, kuma yace in kun samu shugabanci ko kun samu dama ku musu adalci, kuma Allah yace yana son mutane masu adalci. Don haka ala ayi halin ga duk waɗanda suke ba musulmai ba ko kiristoti ko yahudu ko kowane addini, matukar ana zaune lafiya, in suka nemi taimakon jini kuka ba su, bin Bas rahimahullah ke cewa Allah zai iya ba ku lada a kashi. Sannan in suka nemi taimakon abinci na halal, ka ɗauki shinkafa ka bashi ya ci da iyalansa, za ka yi samun lada. Gidanka da bohol bayi da shi, ka taimaka masa da ruwa ko ka sa famfo ya shiga gidansa ya taimaki, duka Allah zai baka lada. Shi musulunci ya karantar da mu kyautata mu'amala ga wanda bai fahimci addini ba don ya fahimci addinin. Shi yasa sahabbai da dama an musulunta ne saboda kyakkyawan ɗabi'arsu ba wai wa'azinsu ba. A'a, in ka zauna da su za ka ga kyakkyawan nagarta, wannan yake sa a yi sha'awan addini. Don haka ka taimaka ka ba shi kyauta ya halatta. Na biyu kuma ka ce za ka sayar masa, magana mafi inganci sai da jini haramun ne. Ko ka je blood bank a banki a ainihin asibiti ka sai da jini ka tafi, haramun ne. Akwai fatawoyi da dama, daga ciki akwai fatawa na lajnatud da'ima lil buhuthil ilmiya wal ifta, wato permanent committee na fatwa da ke Saudi Arabia, wanda suke karban fatawoyi su amsa. Sun yi magana akan matsala na sai da jini a volume 13 na fatawar, shafi na 31 da 32, akan cewa ijma'in malamai, wato consensus na malamai, sai da jinin dan adam haramun ne. Mutum ya dauki jinin sai sayar, duk talauci bai halatta ka sai da jini ba. Sun kafa hujjoji da nasosi da dama, daga ciki akwai hadisi na Abu Juhaifa da ke Bukhari da manzon Allah cewa naha an samani dam, manzon Allah yayi hani akan kudin jini. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 5945, da kuma ayar Qur'ani da Allah ta'ala yake cewa qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharramun ala ta'imi yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan. Aw daman masfuhan din nan suratul an'am ko aya ta 145, aw daman masfuhan, anan Allah ya haramta. Suka ce wannan haramun ne. Haka musu a fiqhiyya kan yace ijma'in malamai ya bayyana haramci ne. Karkashin hadisin da ke Bukhari na 5945, Ibn Hajar Asqalani rahmatullahi alayhi da yazo wajen, shi ma yace sai da jini haramun ne. Ibn al-Munzir ma yace haramun ne. Don haka ka bada kyautan jini halal ne ga musulmi da wanda ba musulmi ba, ka sayar haramun ne, baya halatta. Wallahu ta'ala a'lam.